annabi na mutanen kwarai shi fitaccen mutum ne dan fitaccen gida sarkakakken mutum dan sarkakakken gida kaji babban mutum dan abin gida sannan annabi Ahmad dan mutanen kwarai ka suke hasali sani annabi na mutanen kwarai shi fitaccen mutum ne dan fitaccen gida sarkakakken mutum dan sarkakakken gida kaji babban mutum dan babban gida sannan annabi Ahmad dan mutanen kwarai bayyana masu gulma da masu zancen aras karnukan yahudawa kun yawa ya tabus wanda ya ce da mu kula za mu ce mai fatas kan mu amma da annabi dan mutanen kwarai annabi mai daddaɗan suna lale lale annabi mai daddaɗan suna lale lale annabi na fara kiran sunan nan na kuma kakin sama mai daddaɗan shi ne sarki yanzu mai ɗazu da in an jima mai daddaɗan suna roƙon sarki Allah sarki ya daɗa hikima daddaɗan suna dan na yi nufin san yabi mai daddaɗan suna lale lale annabi mai daddaɗan suna annabi ya sayi da na awwalu annabi ya zahiru ya batilu annabi ya sayi da na musabu annabi ya musabu mai daddaɗan suna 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 lale lale annabi mai daddaɗan suna lale lale annabi mai daddaɗan suna annabi ne madogara da halittin matiya annabi ne madogara da halittin matiya to bismillah sarki tabaraka bai inda in yi yaba annabi dan kan da bai da malami shine baban sahara ta waje dukan sullumi annabi jarumi ne shi kuma ga juriya tare da din salatan ga Allah ga bibuna kale har sahabbai suna san sa shibuna sanya da waliye masoya ga sunnana sun bada cikin su fansa ne ga abundiya samun shekana da ta ne ban marshe ba jadde na ni wallahi ko ne zan saka jabbar ka ba kawai ne ka zama da shugaba da rabura da wasu ma na ka zama abun sannan ga da mai gada na kan na wuce gaba kan na wuce gaba kan na wuce gaba malam Mansur Yusuf kana shige min gaba in zan koyi na ce babbar gaba Mansur dan saraki mai kauna ga abun salamu alaikum manzo na abban Fadima abban Fadima abban Fadima baban Fadima ratan Fadima dan Fadima ya mai Fadima salamu alaikum manzo na abban Fadima salamu alaikum shawa kai gatan al'umma wasu bai tota na zo gaban ka da rera ma kai da na yi su Allah kuma kare in waiwaya labbaikar sunana manzo na jarebe labbaikar sunana manzo na karebe labbaikar sunana manzo mai hajibi labbaikar sunana ki mai kyawun wushiriya bai ya ka dutse ya yi laushi ban ga kamar kafa har abadan ta'in ba zan bari bai jan kafa kai wallahi ko rabbu bai yo na biyan kafa a fagen yau kabar maya kara mini juriya kara min kashafi na ganka uban mazaje in zama dogon son ka komai in kirje ka amince fagen yabo ne ma a yi waje a cikin fadarar ka ya tinga mun gaskiya sai magana da zaki shin wai ko ba haka ba ko ba haka ba ko ba haka ba sai masa tambaya a nan zaki ya farga ba har yace Mustapha ne ban san da zuwan ka ba cikin magana suka yi zance ya rike gaskiya da wajen mariya har yau idi za mu je mai murna da haihuwar manzona lidi yau samun mai murna da haihuwar manzona kai na safar ko ina ki makage raina wanda ya yi ya abi da dukkan ewana sai magami da zan yabo gurin sa masoyina annabi na da hamace na ko molidi kamar yau idi samu je mai murna da haihuwar manzona yau da din tsira mu ta ya gurin babanta kai mu gaishe ta wallahi sai kama da abanta sai ka so ta ka kashe sai mu kalli batanta inda ce shi ne ita kawai a bayyana molidi kamar yau idi samu je mai murna da haihuwar manzona har da
shakki jani dan uwa na sa maulama shakki lani hada shehu maulama gausu mai zamani sannin shehu kaya sanda jagora na madobe na mai da saurafin lamarina sanda da hutu shehu sanda ya maulana don bai ga wasa ne ka shehu kai bidira ta sani ranar da babu dagwa da mai fari wani ayi isa ko ba aiki na gari an kashe kowa da komai a yau mai nazari babu kowa wanda sai rabu mai alkhairi ai anan ne zai tare kai masoyin raina ka ci ado mai kyau da kyau ya abun fari na sai ka ce Allah na ya ce Rasulallah sai ka ce Allah na ya ce Rasulallah sai kake da bukata a yau shi wannan rana sai ka ce masa ummati Allah na kuma ka ce masa ummati Allah ka kara ce masa ummati Allah sannan ka ce masa ummati Allah na su nake da bukata da gansu wannan rana ko yake da bukata ya gamu wannan rana matsayi isa nan fasa aiki babu mai girma sai masoyan kama aiki babu mai girma sai masoyan kama aiki da take lafos dole ka mai shan baki sai ya ce maka ta so ka ebe na kama aiki kuma ya ce maka ta so ka ebe na kama aiki ya masoyi sa da farko a farfai ima tun da ka san banda kowa sai kai duba ko ka bari ne dan ka kai hakan ana ki so ba duk muradin zuciya ta ba sai wata kai ba ni muradin zuciya ta ba zan wata kai ba ballo muradin zuciya ta ba sai wata kai ba ni muradin zuciya ta ba zan wata kai ba ni muradin zuciya ta ba zan wata kai ba ta haka ba mata ka yaya dokkoncin ta dandana idan babu kada ba bambanta har da baba na ya raso da kai masa gata har da baba na ya raso da kai masa gata dan Muhammad da Ahmad sokar babanta ya gurin babanta uwa gurin babanta binta yar babanta kaje yar babanta shugaban sanda ka ta Abdallah bin Sani ta rubuto ma bada kanka sake fulani ne ka laifa masan da sarakan Usmani dan garin sauran na mota ne kai min izini dan garin sauran na mota ne kai min izini yau ka kuwa ko da za a tambaya ko yara zero takwas mai dan saura sai takwas kwara uku dan uwa kan ka kira sa bakwai sifili ya masoyan nura ta manzo nura